أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي أولئك الأنبياء وننشن النبوة أنك أنبتا الذين هداهم الله su awadan da Allah ya shirye suwa lil kamalati ga ciki cikin darajoji albashari yace wato na jiki addini yace na addini wa dunyawi yace da na duniya Allah ya cika darajojin su na addini da duniya to saboda haka faktade annabi kai koyi bi hudahum da shiryen nan tasu ai dariqihim hanyar su min at-tauhidi na ɗayan ta Allah da bauta wal kamalat da kuma ciki cikin dabi'o'i da halaye nasu wato duk kai koyi da su la bi gairi ha kak kai koyi da wanin su da wadanga dai an kace kai koyi to an yi karatu bi ha isakti waqfan wa waslan lil jumhuri fa bi hudahu muqtadi wa bi hasfiha an yi karatu da shaiha usakti waslan li hamzati wal kisai fabi hudahu muqtadi wa bi kasriha hakana an yi karatu da usakta da kasra ga ha usakta wa ishba'iha da kuma qad da kasran nan ta ta ibn amir fi riwayat ibn zakawan fabi hudahu muqtadihi ala annaha bisa ga cewa ita wa ha usakta dinan damirul masdari wato lamirin masdarina wato wannan hukuma mahuda wa bi gairi ishba'in haka nan an yi karatu ba da ishba'i ba fa bi hudahu muqtadihi fi riwayati hisham ga riwayat hisham wastudilla bihi an kafa dalili da shi cewa annabi koyi da su ala anna nabiyyana bisa ga cewa annabin mu shine annabi muhammadu muta'abbadun wanda an kafi shi ibada na bi shar'i man qablahu da shari'ar duk annabawa da manzanni da an kai kahi nai fi kulli ma lam yunsakh ga duk abin da ba shahi ba duk hukuncin da ba shahi shi ba to an hore shi wato shi amfani da shi qul la as'alukum alayhi ajran qul ka ce li ahli makkah ga mutanen makkah kai annabi muhammad ka ce musu la as'alukum ajran ba ni roƙon ku jinga alaihi bisa gare shi da manzanci ai ala tablighi bisa ga isalil qur'ani ga alqur'an ban roƙon ku bani wata jinga ai ji ulan ku san ya jinga tudu ni wanda za ku bani shi hatta ta tahimuni balle ku min tuhuma fihi ga da manzancin nan hatta ta tahimuni balle ku min tuhuma ga cewa lalle ban yi da abinda Allah ya ce ba saboda kun bani jinga to wa fihi dalilun akwai dalili cikin aya ga ala an akhzal ajri ala tablighi ad-dini bisa ga cewa karbar jinga bisa ga ida ad-dini liman wajaba alaihi zalika ga wanda wannan ya wajaba bisa gare shi wanda an wajibi lalle sanar da mutane al'amuran ad-dini to lalle karbar jinga nan la ya juzu ba shi halalta aya ga ta gudi haka nan ce ma annabi da an kai la as'alukum alaihi ajran to haka ya gwadi duk wani malami da yake sanar da mutane al'amuran addini kuma ya zan babu wani mai sanar da su sai shi abin ya zan ya wajibi gare shi to bai halalce karbi jinga ba wajibi na ya sanar da su fi sabilillah ashe kenan mafhumu sifa yana gwadi idan abin ba wajibi na gare shi ba akwai waɗanda suke sanar da al'umma ko ba shi ba to yana da damu ya ce sai an bashi jinga in an bashi kuma babu laifi amma dai kada ya karbi jingan nan ya hi saboda ya samu cikakken lada ga Allah kama lam yajuz kama wada karbar jinga bai halalta bali ahadin ga kowa min al anbiya daga cikin annabawa in huwa shi bai zamo ba ai hadha tablighu wannan i da manzanci abil qur'an ko ku al qur'ani al mustamil alayhi wanda ta tarbi sagare shi shi da manzanci bai zamo ba illa zikira face wa azina lil alamin ga talikai ai li jami'i man yaqilu ga dukkan wanda adda hankali min thaqalai daga masu tsaurin kai bi mutane da aljannu
walamma zakaral anbiya awattifaqahum alal huda jahala man ankara risalata faqala. Lokacin da Allah ya ambaci annabawa wattifaqahum kuma ya ambaci dacewa su alal huda bisa ga biyar shari'a, to jahala sai Allah ya jahilta man ankara risalata waɗanda sun kai musu manzancin annabi Muhammad. Faqala sai Allah ya ce qadarullah. Allah ya ce wa ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haqqa qadarihi, alhakin girmamawa tai. Ai ma azzamuhu, ba su girmama shi ba haqqa azamatihi, alhakin girma nai. To shi qadaran ga an samu shi min qadarahu qadarabahu, sai a ce qadarahu ya qadiruhu, qadarabahu ya diribuhu. Aw ma arafuhu, ko abinda aka nuhi da wa ma qadarullah haqqa qadarihi, busu san Allah ba haqqa ma'rifatihi, ma arafuhu, busu san shi ba haqqa ma'rifatihi, alhakin sani nai. To shi ko sai ya zama min qadarahu, an samu shi daga qadarahu ka atalahu, wato kamar dai atalahu, sai ya zama yana da fuska biyu, ana cewa qadarahu ya qadiruhu, sannan ana cewa qadarahu ya qaduruhu, wato da dhamma da kasra duk ana yi. In gyara shi ba ka qatalahu ba, ka atalahu, ka atalahu ya an ce fi'ili na bisa babin atala, to ana nuhi yana da huska biyu, an samu ay kasra, sannan an samu ay dhamma, to shi babin atala. Ai arafa miqdaruhu, ya san girma nai. Can mai lamiya na cewa ainal mudari'i min fa'alta haisu khala min jalibil fadshi kal mabniyi min atala faqsir awi dumum izata ayinu ba'dihima li faqdi shukrati nawda'in kadi ituzila. To sai da du'an ka ce bi ilina bi sababin atala, to ana nuhi yana da huska biyu, ana karanta shi da kasra, kuma ana karanta shi da dhamma. Ai ma azzamuhu, bu su girmama shi ba haqqa azamatihi min qadarahu qadarabahu aw ma arafu haqqa ma'rifatihi, shi ko min qadarahu ka atalahu arafa miqdarahu. To yoshi na abu su girmama Allah ba, ko yoshi na abu san Allah ba. Iz qalu lin nabi, sadda sun kace ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad khasamuhu al hali, sun yi jayayya da shi, wato su ne yahudawa, sun taho inda annabi ana jayayya tsakanin su da shi akan sha'anin wato addini. To cikin magancewar da aka yi, wa qala, sai annabi ya ce li malik ibn sayf, ga wani shugaban yahudawa da aka ce malik ibn sayf khibrihim, wanda yake shugaban suna. Annabi ya ce mai alam tarafi tawrati anna allah la yuhibbu aliman saminan. Annabi ya ce malik ibn sayf, eh ba ha gani ba cikin attaura cewa Allah bai son malami mai kiba. To fa qala, sai ce ra'aitu zalika, lalle naga haka nan, lalle na gani cikin attaura cewa Allah bai son malami mai kiba. To wa kana samina, gashi ko malik ibn sayf ya zan mutun na mai kiba. To fa qala lahu an-nabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai anta zalikal alim, ai kai ai wannan malami da Allah bai so. To fa dhikal qaum, sai mutane sun kai dariya. To fa gadi ba, sai hushi. Wa qala, ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai jidda komai wani manzanci bisa ga kowani jiki, ai babu manzon da Allah ya taba aikowa gaba dai, duk ƙarya ta akai. Saboda ya yi hushi, sai ya hai kwano gaba dai, ce ai Allah bai taba aiko manzo ba. To fa atabahu qaumuhu, sai mutane ne sun ka zarge shi. Wa qalu lahu, akwai wawu,
fa atabahu qaumuhu sai mutane ne sunka zarge shi wa qalu lahu sunka ce mishi ka ce Allah bai jidda manzanci bisa ga kowa ba wala ala Musa in bai jidda manzanci ba har bisa ga annabi Musa to fa qala sai ce musu kai agadabani Muhammadun Muhammad ya husata ni wato don shi ne ce Allah bai saukar da manzanci bisa kowa ba wato duk ƙarya ta ake Muhammad ya husata ni don shi ne ce haka to bayan ya ce haka sai sun kace eh in kai hushi kenan kana iya faɗin abinda ba gaskiya ba saboda kai hushi kawa Allah kirin ƙarya ka saba ma addini to da sannan sai sun ka ɗebe shi da shugabanci kace to da yau mun ɗebe ka da zama shugabanmu cikin yahudanci don haka sai sun ka jawo ka abunul ashraf sai sun ka sa shi a shugabansu to kaga wannan magana ta jawo mai har shugabancin na yahudanci an ka ɗebe shi gaba ɗaya to don haka ba a son mutun shi hukunci sadda yake cikin hushi ko alkali sadda yake cikin hushi ana mai shi hukunci saboda yana iya hukunci da abinda ba gaskiya ba saboda zama ne cikin hushi to wakilo sun mallan mai sun ce nazala ayata sab kafifin hasa wato ga finhas ibni azura dan azura ahina qala lahu alyahud sadda yahuda sun kace hina qalat alyahud sadda yahuda sun kace ya muhammad anzalallahu alayka kitaban shin Allah ya safkar da littafi bisa gare ka to fa qala sai annabi ce na am haka nan na lalle Allah ya jidda alqur'ani bisa garan to fa qala finhasu sai finhasu ya ce wallahi ma anzalallahu minas sama'i kitaban qaddu na rance da Allah Allah bai taba jidda littafi ba da sama da dai to shi ne an ka faɗi wannan aya cewa ma qadarullahi haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in to tunda sun ce haka kullahum kace musu man anzalal kitaba alladhi ja'a bihi Musa wajjada lutahin da annabi Musa ya taho da shi shine at-taura nuran alhali ne shine haske wa hudan kuma shine shiriya lin nasi ga mutane kace musu haka tunda sun san at-taura Allah ya ji shi ta kuma ga annabi Musa kaka suka ce Allah bai taba jidda manzanci bisa ga wani mutum ba taj'alunahu kuma kuna sanya shi abin nan da an kaji sama annabi Musa karadi su cikin takardin ne bita'i an yi karatu da ta taj'alunahu lil jumhur wal ya'i an yi karatu da ibn kasir wa abi amr yaj'alunahu fil mawadhi'i salasati ga wuraren ga guda uku sune taj'alunahu da kuma wato tubdunaha da tukfuna kathiran to duk an karanta su daya yaj'alunahu qaradisa da yubdunaha da wayukhfuna kathiran to duka ya wato ibnu kathir da abu amrin duk sun karanta daya to gashi Allah ya jidda at-taura complete tana lutahi guda da sama amma yahuda sai sun kato sun ga sanya ta qaradisa cikin takardin ne ai awraqan mutafarriqata takardin ne wadanda aka rarrabawa taktubunahu wadanda kuka rubuta shi fi da fatira cikin littafai muqatta'atin wadanda an haka kace sai ai mata yanki yanki abin da yasa sun kai haka nan abin da yasa kun kai haka nan litata makanu don ku samu iko min ibda'i ma aradtun daga bayyana da abin da kun kama radi bayyana suwa wa ihfa'i ma aradtun da kuma boye abin da kun kama radi boyewa duk abin da suka sun karawa sai su kara abin da kuma suka sun ragewa sai su rage to don shi sun haka kasata su batta da Allah ya ji shi ta ga annabi Musa tubduna ha kuna bayyana da ita ai ma tuhibuna kuna bayyana da abinda kuka sun ibda'ahu bayyana sai min ha da gare ta wato khuna kaziran kuma kuna boye zayyawa min ma fiha daga abinda a cikin ta na gaskiya kana ati muhammadin kama sifat annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a cikin at-taura wato duk sun shahita sun kawo wani abinda lalle za a ce ba shi na ba ilzamul lazim tawana anke lil yahudi ga yahuda bima la yaqdiruna ala inkarihi da abinda ba mu samu iko bisa ga musunai mudurajan fihi nihayatu zambi alhali kuma shina wanda an ka nade matukar zargi ciki nai fi ja'alil kalamil munazzali ga sanya magana wanda an ka jiswa ala musa jumlatan wato an ka safkar sai bisa ga annabi musa jumlatan baki daya sun ka sanya shi ala hasabi agradihi wato bisa ga gurgudun manhohin su sun ka sanya shi fi awraqin cikin takardin ne mutafarriqatin wadanda an ka rarraba don su samu ƙara abinda suka ƙara kuma su rage wanda suka sun rage
wa ullimtum kuma an sanar da ku ayyuhal yahudu ya ku yahudawa fil qur'ani an sanar shi ku cikin alqur'ani antum ku wala aba'ukum haka nan ubannin min at-taurati daga at-taura bi bayani maltabasa alaykum ta hanyar bayyana abin da ya rikita bisa gare ku wa ikhtalaftum fihi da abin da kun kai sabani gare shi wa gairi zalika da wani wancanin kamil ma'arif na sannai wal hukumi da hukumci wanda a cikin at-taura wasu abubuwa da baku fahimta ba to duk ai muku bayanin su cikin alqur'ani ko ka ce wal hikami da hikimomi da a cikin at-taura wanda baku sani ba to kul ka ce musu wanda ya jidda wato littahi bisa ga annabi Musa Allah wato shine Allah anzalahu shi ya safkar da shi bisa ga annabi Musa in lam yaquluhu in musu ce Allah ya safkashe shi ba to kai annabi Muhammadu ka ce musu Allah Allah ya jidda littahi nan bisa ga annabi Musa la jawaba don babu jawabi gairuhu sai shi to wa fihi tambihun akwai wadaka suwa cikin wannan aya ala annahum bukhitu bisa ga cewa an dimauta su yahudawa bai haisu la yaqdiruna an kai bigirin da ba mu samu iko ala mukhalafati hadal jawabi wato bisa ga saba mu wannan jawabi dan sun ittifaqi lalle ala jidda at-taura bisa ga annabi Musa kuma jumlatan amma kuma gashi sabadda wagga hasumi da tsakanin su da annabi sun dawo sun ce Allah bai jidda wato manzanci bisa ko wani mutum ba summa zarhum sa'annan karabu da su fi khawdihim cikin kutsawar su ga bata gaskiya ai la tattabi'uhum kakkabi su fi gare shi rabu da su yal abuna su ta wasa ciki tahdidun ba da tsoro na wa idun kuma kyace ne an kai gare su don haka fala nasha babu shahi wa fihi gare shi bi ayati sayfi da ayati kubi al-asai wato bisa kaulin da mai inganci walamma amarahu bil jawabi fil radd alaihim bi inzalit tawrati lokacin da Allah ya kori annabi da ya ba su amsa fil radd alaihim game da magana bisa gare su bi inzalit tawrati da jidda at-taura to ajaba sai Allah ya ba da amsa fi inzalil qur'ani ga safkar da alqur'ani bi nafsihi da kainai musnidan lahu shina mai dangana shi gare shi ila damiril jam'i zuwa ga lamirin jam'i ad-dal wanda hagudi ala uzmil munzali bisa girman abinda an kaji suwa ijlalan don girmama wa lil qur'ani wato ga alqur'ani bi qawlihi da zance ne yace ce musu wa hadhal qur'anu wannan alqur'ani kitabul lutahi na anzalna wanda mun ka jishe mubarakun kuma wanda an kawo albarka na kasirul fa'idati mai yawan fa'ida na wannan naf'id amfani musaddiqul ladhi bayna yadayhi kuma alqur'ani mai gasganta duk abin da ya taho gabani nai minal kutubi daga cikin littafin Allah walitunzir kumun jidda alqur'ani gare ka don kai gargadi da shi ga ummul qura wato wa alqariu ita ce makka kai gargadi ga mutanen makka to bil hidabi an yi karatu da hidabi walitunzir lil jumhuri wal gaibati an yi karatu da gaiba waliyunzira li abubakarin an asimid adafun adafina alama ana ma qablahu bisa ga ma'ana abinda akahi nai don abinda aka yi ne sunaye na shi ne kitabun anzalna hu mubarakud musaddiqul ladhi bayna yadayhi ba a ce wa munziru ummul qura ba an ka ce walitunzira ko waliyunzira to shi na mallai ce an adafanta shi ala ma'ana ma qablahu bisa ga ma'ana abinda aka yi ne to kamar an ce mina na sai ce abinda aka yi anzalna mun jiddi alqur'ani lil barakati wato don albarka wa tasdiqi don kuma a gasganta shi kuma ya gasganta abinda aka yi ne wal inzari haka nan kuma mun safkar da shi don ai gargadi da shi ga ummul qura wa alqari ita ce makka li'anna hadu min ita makka qiblatu sa'iril qura wato ita alqari duk sauran ita alqibla duk sauran alqari wa hiya makanu awwali baitin kuma ita abbigirin daki na harko wudi alin nasi wanda an ka aza shi ya zan wato wurin ibada ga mutane wali annal arda kuma abin ne sai an ka ce mata ummul qura saboda kasa duhi an shin hidata min tahtiha karkashin ta
da Allah ya talici kasa to nan take karkashin Kaaba to da nan an kashin hida ta gaba dai ta bude don haka asalin ta nan cikin Kaaba wali annan nasa kuma an ce mata ummul qura saboda mutane yarjiuna suna kuma ilaiha zuwa gare ta fil mawasimi wato ga bukukuwan suna haji da umra wali uzmi sha'aniha kuma don girman al'amarin Makk bi anna fiha baitullahi da cewa dakin Allah na nan cikin ta wato duddan shi an kace mata ummul qura to mun jiddi alqur'ani zuwa gare ka don kai gargadi ga ummul qura wato alqari ita ce Makka ma'ana kai gargadi ga mutanen ta wa man haulaha hakanan da duk wadanda asashin ummul qura alal sharqi wal garibi mutanen gabas da yamma min jami'il jawanibi daga dukkan sassa ilan qita'il ardi har zuwa ga katsuwa kasa har zuwa iyaka inda mutane suke zama cikin duniya to duk an hore ka kai musu gargadi gaba dai kama wal awi da yawa sun gode haka wa ma arsalnaka illa kafatan linnas kuma aiko ka ba sai don risalarka ta zanka fatan linnas wanda ta gaya mutane gaba dai wazancin Allah qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an kace ya ku mutane haqiqani manzon Allah nake zuwa gare ku jami'an wato gaba dayan ku an aiko ni zuwa ga kowa da kowa kuma wanda annabi ya ce wani annabi ya zan ana aiko shi zuwa ga al'umma ce kawai yace ni ku an aiko ni zuwa ga mutane gaba dai don haka risala annabi ta game kowa da kowa wallazina yu'minuna bil akhirati wadanda ka imani da yin lahira yu'minuna bihi suna imani da shi alqur'ani to wa bihi ta'ridun akwai wanka da kaman jirwayil yahudi ga yahudawa bi annahum da cewa su lam yu'minu bil akhirati busu imani da lahira ba imanan mu'tabaran imani wanda aka kula da shi ko da sun yadda ana tashi lahira to imanin nasu lalle ba mu'tabari na ba saboda busu bi alqur'ani ba ko ka yadda da lahira in dai baka yadda da alqur'ani ba baka yadda da annabi muhammadu ba to imanin ka da lahira da manzannin da sun gabata duk bai da wani amfani sai ka yadda da alqur'ani ka yadda da annabi muhammadu wahum kuma su yukhafizuna suna tsarewa ala salatihim bisa ga sallar su khassaha Allah yake bi sallah da ambato li'annaha imaduddin don sallah ita a gimshikin addini wa alamul imani kuma sallah ita alama imani faman khafaza hadu wanda ya tsare faman khafaza alaiha hadu wanda ya tsare bisa gare ta la yukhillu lalle da waya shi nakasa bi gare ha da wani tafil agalabi wato ga abinda a mahirin ja li'annaha dumi ita sallah tanha anil fahsha itana hani daga alfasha wal munkari da duk abinda an kaci ga addini wa man dayya'aha du wanda ya tozarta sallah fa huwa shi adya'u shi amma hi tozartawa li gairi ha ga wani daga cikin ayyukan addini don haka kowa haga yana tsare sallah da Allah ya ce to lalle sallan nan za ta hana shi daga alfasha kuma za ta hana shi daga duk aikata al munkari in ku kaga yana tsari sallah amma bai bar alfasha ba da almunkari to lalle sai a binciki sallar nan yana yawa bai tsari ta wala Allah ya ce ba tunda alƙawli na Allah ya inna ssalata tanha anil fakhsha'i wal munkari to don haka suka ce lalle duk wanda kaga yana tsari sallah in dai ya tsari ta wala Allah ya ce to dole na sai ya bar alfasha kuma sai ya bar almunkari kuma shi an mahirin ja gairul aglabi ana iya samu kaga mutun na tsari sallah ga zahiri amma kuma bai ba alfasha ba bai ba almunkari ba to yana yiwa bai tsare ta wanda Allah ya ce ba don shi bai bar waɗannan ba wa man zalamu mimman iftari ala Allahi kadiban na'am sa'unzilu mislahu wa lam tara sa'unzilu
nazalamu ba mutum wanda an mahi zalimci mimman iftari kaziban daga wanda kira karya alallahi bisa ga Allah kamalik ibn Saif kaman Malik ibn Saif shugabancin Yahudawa fi qawlihi gazance ne da yace ma anzalallahu ala basharin min shay'in Allah bai jidda komai ba bisa ga wani jiki na manzanci wa kam musailamata hakanan kaman musailamatul kazzab to da yace Allah ya aiko shi kuma tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam mun gabata hayyar rubutu mu annabi ta karada cewa min musailamata rasulillahi ila muhammadin rasulillahi ce daga musailamatu manzon Allah zuwa ga muhammadu manzon Allah ce haƙiƙani ina sanar da kai cewa Allah ya aiko ni sa'annan ƙasa an kasa ta biyu nisbu hali wa nisbu halaka rabin ta nauna kai ko kai adda rabi to sai annabi ya ce a rubuta mai takarda ce min muhammadin rasulillahi ce ila musailamatul kazzab yace fa alam anna al ard lillahi yurisuha man yasha'u wal aqibatu lil muttaqin shi dai annabi sai an karuta mai to sannan an ka shiga fada da shi Allah dai bai bada nasara tai ba sai zamanin sayyidina Abubakar cikin gazwatul yamama Khalid ibn Walid al makhzumi wato cikin wannan yaki da yake jagoranta sannan an haka shi musailamatul kazzab wa khashi wancan da kashi hamza shi ya kashe wato musailamatul kazzab mun gabato bayani nai can cikin zancen Allah wa man yartadid minkum an dinihi waɗannan da sun kai ridda wato wasu zamanin annabi wasu zamanin sayyidina Abubakar wasu zamanin sayyidina Umar to mun gabato magana kan musailamatul kazzab wal aswadul ansi haka nan kuma da namijin da aka ce ma al aswadul ansi shi ko mutunin Yaman na shi ma mun gabato kissa tai to fidda in nubuwati ga kirarar da annabanci ko ne su ya kirarar da cewa annabina walam yunabba gashi ko ba annabantar da kowa ba cikin su babu wanda Allah ya aiko shi na annabi cikin su au qala ko kuma yace uhi ilayya an aiku manzanci zuwa garan walam yuha shay'un gashi ko ba aiku komai ba ilayhi zuwa gare shi ka abdullahi ibn sa'd ibn abi sarahid kamar sahabin annabi da aka ce ma Abdullahi ibn Sa'd ibn Abi Sarahid Abdullahi dan Sa'adu shi ko Sa'adu dan Abi Sarahid wa kana ya zan yaktubu yana rubuta alqur'ani lin nabi wato ga annabi sallallahu alaihi wasallam to fa nazala awwalu qadabla sai farkon suratul mu'minun ya sabga shine qadabla wa sami'ahu sai saurare daga annabi ila qauli hazwa gazancin Allah khalqana hara shine inda Allah ya ce walaqad khalaqna linsana min sulalatin min tinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna almudghata izaman fa kasawna alizama lahman summa ansha'nahu khalqan akhara to annabi karanta mai wannan saurara ya rubuta an kawo nan to saboda ban mamakin abinda a cikin irin wannan jere da Allah ya natali ta dan adam ya ji magana tana da tsananin fasaha cewa Allah ya ce mu mun ka talici dan adam min sulalatin min tin daga abinda aka santowa daga laka wanda an ka santo daga laka shine annabi adam daga laka an kai shi digun mani fa khalaqana nudfata alaqatan mun ka maida digun manin nan bayan kwana 40 ta koma sarin jini sa'annan sarin jinin nan mun ka koma mai sheta ta koma tsoka bayan kwana 40 ta koma kassa bayan kwana 40 an ka tuwatar da kassan nan nama summa insha Allah khalqan akhar sa'annan mun ka talice shi yana wata talica ta daban wanda mun ka irin wannan sura ta dan adam mun ka yi mai kunnuwa mun ka yi mai idanu da hanci da baki da hannuwa da kafahu da duk sauran wato abinda zai kammala shi zan dan adam cikakke to idan an diba wannan magana tana da tsananin fasaha da kuma wato gwadin da yanta Allah da cincimta ta ga bauta to shi na rubuta da ya kawo nan sai ya mamaki sai ce fa tabarakallahu ahsanul halikin kayan annabi ya faɗa mai haka sai fa tabarakallahu ahsanul halikin a
Allah Allah tabarak alheri ne yaya ahsanul halikin lalle shi amahi kyawu mastalita duk abin nan yana da ban shawa kwarai to shi na da ban mamaki to fa qala sai ce fa tabarakallahu ahsanul halikin saboda zaman yana da fasaha yaje wa da an kajiro magana ga to sai tun haye da wannan to fa qala lahun nabiyyu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ukutuba rubutata abin ga da ka fadi fakadhalika nazalat tamka haka tasabka li haka Allah ji shi fa tabarakallahu ahsanul halikin to fa shakka sai abdullah ibn sa'd ibn abi sarahin yayi shakka cewa gashi abin ga annabi bai wada fadi nai ba shi ya fade shi kuma annabi ya ce a rubuta haka nan tasabka to sai shakka fa qala wa qala sai ce la in kana muhammadun sadiqan laqad uhiya ilayya kama uhiya ilay wallahi ya annabi muhammad ya zan mai gaskiya na ga abin ga da anka aiko shi to laqad uhiya ilayya haqiqa ni ma ai kuma zan ci zuwa garan kama uhiya ilayhi kama wanda anka aiko zuwa gari ai ni ma manzon Allah nake tunda abin ga da ni fadi ya dace da wada anka safkar da aya ga ma haka ni ma da yau wahayi aka mini to fardar da shi kenan sai ya ridda ya ba musulunci to amma dai ya yi sa'a da baya ya dawo sun maraja sannan ya komo il islam zuwa ga musulunci dan malamai sun ambaci cewa dan uwan sayyidina usman nan nono guda sun kasha akhuhu na fir rida'a dan uwa ne na ta hanyar sha da nono to da aka je za a fatu makkata sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ihdarin jini ne cewa kwagga abdullah ibn sa'd ibn abi sarahin ya kashe shi to sai sayyidina usman ya zo inda annabi ya roki a bashi dama ya tahiya samu shi ya taho da shi don ya koma musulunta ma'ana kada a taba shi to sai an kai sanarwa cewa to an bada dama ga sayyidan usman ya zo da shi ma'ana ko gane da yanzu kada ya taba shi to sai sayyidan usman ya samu shi ya taho da shi inda annabi kuma sai musulunta to ko musulunci ne ya kyawo bayan hakan to shi na mallan cewa aksaru biladil magharibi mahi yawan garuruwan yamma futihat duk an ci su ala yadai wato bisa ga hannuwa nai fi zamanin usman wato cikin zamanin sayyidina usman cin khilafa sayyidina usman wato zarumi na kwarai duk garuruwan yamma mahi yawa ga hannu ne an ka samu nasarar su abdullah ibn sa'd ibn abi sarahin to an ce sadda zai rasuwa ya roki Allah yace allahumma ij'al khatimata amali salatul fajr ya Allah ka sanya karshen aiki na yanzu sallar subahi dan ita abinda zan yi karshe duniya to bayan ya tsoho kwarai yana cikin daki sai ce a duba mai a gani alfijir ya keto sun kace mai a lalle alfijir bai keto ba ajima ce ko mace a ko madiba ka diba an kace lalle bai keto ba ajima ta ce ina jin sanyi irin na subahi man ka san in alfijir yake to akwai wani sanyi da ka tahowa yace lalle ina jin alamun wannan sanyi a ƙara diba ana diba an kace ku lalle alfijir yayi to sai tashi wasu malamai sun ce rakatai alfajiri sannan ya kabbata sallar subahi raka'a ta farko ya karanta fatiha da wal adiyati dhabha suratul adiyat raka'a ta biyu kuma sai karanta fatiha da wata sura masu riwaya ba su ambaci surar da karanta ba to ya kai ya gama tahiya ya ce assalamu alaikum gehin dama shi koma dawa gehin hauni sai an ka karbi rayuwa ta Allah ka ba mu albarka su wa man qala sa unzilu misla ma anzalallahu haka nan ba wanda an mai hikariya kamar wanda ya ce da sannu zan jidda ma misla ma anzalallahu kamar abinda Allah ya ji suwa kal mustahzi'ina kamar masu jinci ga annabi alqa'ilina masu ce mai law nasha'u da abin mun so la qulna misla hadha da mun hade irin wannan alqur'ani to bil jawahirul hisan ya zo cikin aljawahirul hisan abdurrahman as-salabi ya ce hadhihi alfazun ammatun wadanga lafuzza na ammatun masu gami duk sauran mutane fa kullu man waqa shay'an mimma yalhulu tahta hadhihi alfazi duk wanda ya afka ma wani abu daga abin da ka shiga cikin waɗannan lafuzza fa huwa dakhilun fi zulmi shi mai shiga na cikin zalunci allazi azzamahu Allah wannan da Allah ya girmama azza wa jalla
وبيلو باب التاويل قال العلماء من لما يسنشي دهل في حكم هذه الآية كل من افترى على الله كذبا في ذلك الزمان وبعده من لما يسنشي دون ديك إلى كريابي سقى الله في ذلك الزمان كم وانشان زماني وبعده دون دأبايا ودهلا واتو ياشيكي في حكم هذه الآية واتو كم حكم كمان آية لأنه لا يمنع خصوص السبب أموم الحكم دومين كي والسببين سبك آية لا يمنع أموم الحكم واتوبيها نغمي حكم ولو تريد أكنا أغني يا محمد يا كي النبي محمد دا كان أغني إذ الظالمون لوكسين دا الظالمي المذكورون دنغدا أنك أمبتا أو جنسهم كوكو جنسنسو وزيف مقول ترى عن شاه مقول ترى لدلالة الزرف عليه واتو دون دلالة الزرف بسكري شيني إز الظالمون لبزنا أن الظالمون دبيو إز واتو شيك ودي مقول ترى واتو دون شاو عنك شاهي شي أيوة لو ترى الظالمين دا كان يغنين الظالمي تو سبد إز الظالمون يا قديش سيزن بأتي ولو ترى الظالمين إز الظالمون تو سي عنك شاهي شي da kana gani lokacin da kahirafi ga maratil mauti suke cikin magagin mutuwa wal malaikatu alhali malaiku basidu aidihim suna sun kishin hida hannunsu ilaihim zuwa gare su bi darbi da bugun su wata azibi da azabta su yaquluna lahum suna ce musu ta'anifan don tsaurarawa tashdidan da kuma tsanantawa fil ishaqi ga ibar rayuwarsu suna ce musu ahriju anfusakum ku hidda rayukanku ilaina zuwa gare mu lina qabidaha don mu karbe su ay akhrijuha ku hisse su karhan bisa ga cilasta min ajsadikum ku hisse su daga jikai kanku لأن المؤمن دون أن المؤمن يحب لقاء الله شنا سنغموا على الله بخلاف الكافر سابان كاهري وتشيب سنغموا على الله دون ينسى عبد أيكتا توكيلو سما لما سنشي معناه أبن أما أنا تخلصوا أنفسكم ku char da kawunan ku min hadal azabi daga wannan azaba in qadartum ala zalik in kuna da iko akan hakanan to fa yakunu hadal qawlu sai wannan zance zan tawbihal lahum zargi na akai gare su in an to di baraya kun sai a ce musu ku char da kanku yau wato in za ku iya suna iyawa al yawma yaw ay waqtal imatati lokacin matadaku tujizauna za a saka muku azabal hud wato azaba ta walakanci ila ma la yatana hazwa ga abinda bai da iyaka ay al azabul mutadammin lil shiddati wal ihanati azaba wadda ta kumshi tsanani wal ihanati da walakanci to wa idafatuhu dangana azaban nan da an kai ila al huni anya haka nan li araqatihi wato saboda tsanani ne wa tamkinihi wa tamakkunihi da kuma tabbatuwa ta fihi gare shi to yau za a saka muku azaba walakanci bi ma kuntum taquluna saboda zaman da kun kai kuna hadin gairal haqqi abinda ba gaskiya ba alallahi bisa ga Allah bid'a'in nubuwati ta hanyar kirarar da annabanci wal iha'i da cewa an yi muku wahayi kaziban bisa ƙarya wa kuntum kuma saboda zaman da kun kai tastakbiruna kuna girman kai an ayati daga bi ayoyin Allah jawabun jawabina wa jawabu law abinda an jawabin law cewa walau tare izi zalimuna fi gamaratil mauti wal malaikatu basidu aidihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal khun bima kuntum taquluna ala allahi ghayral haqqi wa kuntum anayatihi tastakbiruna to abinda ajabin can law annabi da kana gani wannan lokaci la ra'aita amran fazi'an da kaga al'amari mai muni ai shadidal qawi wato mai tsananin muni ya ka wannan azabar da aka yi musu da wannan santare dugaibi na ku da annan kewaye da shi ba ku ganin abin da yake ciki sannan ba ku iya sanin irin azabar da yake ciki wa yuqalu lahum kuma ana ce musu izabu isu ya an tashe su wala qajji itumuna Thank you.
walaqad ji'tumuna wallahi za ku taho muna lil hisabi don hisabi wal jaza'i da sakamako za ku taho muna furada alhalin ku kuna daidai jam'u faridin ai mun faridina kuna masu dayantuwa anil amwali daga dukiyoyi wal auladi da diya wal ahli da iyallai wasa'ir ma asartumuhu da duk sauran abin da kun ka zaba min ad-dunya daga duniya kowa zai zo ma Allah shi dai ba tare da dukiya ta yi ba ko diya nai ko gida nai ko duk sauran abin da ya mallaka aw anil a'wani ko ko kuna ku dai anil a'wani kuna wato ma masu dayanta daga mataimaka wal ausani da gumaka allati za'amtum wadannan da kun karyanta annaha shufa'ukum cewa su amma su cetun ku to don ranan lalle ba za ku tautar da su ba duk wani mai taimakon ka nan duniya to ranan lahira za ka tashi ba tare da shi ba kai dai za ka zo ma Allah abinda kai na alkhairi ko sharri shi za ka gani don haka duk wasu security daga gare ka nan da wasu mataimaka daga gare ka nan wato nan duniya ɗaya na an zo lahira duk babu wannan to amma kaddamna abin gada mun ka gabata min anna furada na cewa furada jam'u faridin jam'in fariduna ka asirin wa usara huwa ma fi madariki tanzili shi a abin da a cikin madariku tanzili na nasafi shi ya ce lallai furada dinnan jam'u faridin na to amma wa fi anwari tanzili ya zo cikin anwaru tanzili ya ce jam'u faridin shi furada jam'u faridin na wal alifu alayhi nan sai ta zallita ne wato don ta nisi take ka kusala wa kasilin kamar dai kusala wato jam'i na ga kasilin ka kusala wa kasilin to an taba gyara shi ka kusala wa kasilin shi ma furada da faridin to wa bi gayatul amani ya zo cikin gayatul amani ya ce jam'u fardid shi furada jam'in farduna alahi la fil qiyas wato bisa ga sabanin qiyas don suna wanda a bisa ga ma'anin fa'alu ba ai mai jam'i bisa ga fu'ala ka annahu kamar dai shi lamma kana lokacin da fardu yazzan bi ma'anal fardani yazzan fardu shina da ma'anar fardanu ala wazni sakarani bisa ga ma'anin sakaranu to jumi'a sai an kawa wato fardu jam'i jam'ahu irin jam'in da aka wafar da saboda wato musharaka ta ma'ana tsakanin fardu da fardanu to shi yasa an kawa fardu jam'in da aka wafar da wato shine furada kamar wanda aka wa sakaranu wannan jam'i a ce sukara to qultu ni ce in ji shi Abdullahi wa fil itqan ya zo cikin itqan na Imam Suyuti al itqan fi ulumil qur'an anil afashi an karbo daga afashi ya ce furada jam'u afrad wato furada jam'in afraduna to shi ku afradu jam'u faridin wato jam'in fariduna sai zan jam'ul jam'ina ko kace jam'u fardin jam'in farduna wa fil qamus ya zo cikin qamus ya ce shay ana cewa shay'un faridun wa faradun wa faridun ana cewa shay'un faridun abu wanda shi dai wa faradun hakana ana cewa shay'un faradun wa faridun hakana ana cewa shay'un faridun yace to ka jabalin kamar jabalu shi koma ma faradu wa katifin shi ko shi koma ma faridin wa kana dusin hakanan ana cewa shay'un farudun kamar na dusu wa unukin hakanan ana cewa shay'un furudun wato kamar unukun masahaba na sannan ana cewa shay'un fardan kamar sahaba wa halimin sannan ana cewa shay'un faridun kamar dai halim shay'un firdun kamar kinu to duk ma'ana waɗanga ai mun faridun to ma'ana ko wani su mun faridun wanda shi dai duk waɗanga dai gabato shay'un faridun da faradun da faridun da kuma farudun da furudun da fardan da faridun da firdun to ma'ana kowannin su ai wato mun faridun wanda shi dai to wa qala qabla zalika mai kamus ya ce gabanin haka al fardu abinda aka ce ma fardu nisfu zawji rabin abinda abiyu abinda az zawju abu biyu to shi ko fardu rabin biyu shine guda wal muttahidu haka nan abinda dayan ta shi dai ana ce mai fardu
to wal jamu abinda ajami ne firadu wa man la nazira lahu da wanda bai da tamkashi mai ana ce mai far shi ko wal jamu jami ne afradun wa furada ana cewa afradu ana cewa furada to inta na wannan magana ta duki to Allah ya ce wallahi za ku taho muna kowannin ku shina shi dai ba tare da dukiya ta yi ba ko diya mai ko do wani abin da ya tara kama khalaqanakum awwala marratin kamar dai ta litta ku da mun kai farkon shudi ay khufatan wato kuna marasa ta kalma uratan kuna huntaye gurlan kuna marasa kaciya ko haka zai tashi babu tuha babu takalmi babu kuidu haka kowa zai tashi ranar lahira to wata rana da annabi ya hade haka sai Aisha ta ce ya rasulullahi yanzuru ba'dhum ila awrati ba'd sashin suna dibi zuwa ga al'aurar sashi sai ce mata Aisha innal amra akbaru min zalika al'amarin nan yayi girma daga haka ba batun kallon al'aurar akai ba sananin yayi tsanani ba a kokula da wannan magana wa huwa badalun min furada shi kama halaqanakum awwala marratin badalina daga furada ay alal khay'ati allati wulidtum alaiha za a tashe ku bisa ga sifa wadda an ka haihe ku bisa gare ta fil infiradi ga dayan tuwa to awalun saniyatun koko shi kama halaqanakum awwala marratin halita tabiu sai zan furada ita halita warku wala qajjitumuna halakaunikum furada kuma wala qajjitumuna halakaunikum kama halaqanakum awwala marratin in juwizat ta'addudu in halaltar da kididigo hali in juwizat ta'addudu in halaltar da kididigo fi hagare ta ita hali to lalle kuma lamman na hausun halalta kididigo hali wal halu qayyiji uza ta'addudi li mufradin fa alam wa ghairi mufradi kididigo hali shina halalta kuma lamman na hau halin nan an kididiga ta ga mufradi ko ko ga abinda ba mufradi ba misalin ta ga mubradi kamar kace ja azaidun rakiban musri'an dahikan to konin su hali na kuma ga mutum guda da ya gabata shine zaidu to sa'an nan tana tahowa ba ga mubradi ba kamar zancin ka laqitu hindan dakhilatan kharijan na hadu da hindu dakhilatan alhalin ta tana mai shiguwa kharijan ni kuma alhali na ina mai hita ko laqitu abdullahi ala babil masjidi dakhilan kharijan to kaga hali ta ta'addudi kuma ba ga mubradi ba ga mutum biyu to sun ce babu komai aw halun min ad-damiri fi furada ko ko a ashi kama halaqanakum awwala marratin halina daga damiri wanda a cikin furada ay mushbihina ibtida'a halqikum alhalin ku kuna masu kama da talita ku ta farko to aw simatu masdari ji'tumuna ko ko a shi kama halaqanakum awwala marratin sifan masdarin ji'tumuna na wala qad ji'tumuna furada wallahi za ku taho muna furada alhalin ku kuna daidai maji an taho aka khalqina lakum awwala marratin wanda aka matalita mu gare ku awwala marratin can harkun shodi wata rakcin kuma za ku war ma khawalna kun duk abinda mun ka ba ku ma a daina ku abinda mun ka ba ku min al amwali na dukiyoyi fashtagaltum bihi kun ka shagala da shi an al akhirati daga lahir duk dukiyoyi nan da kun ka saban kuna da wasu kamfuna da kun ka gina da wasu gidaje da an kai da wasu shes da gare ku cikin wasu kamfunan na duniya to lalle duk za ku ba sunan duniya baka taya da komi dan kyallin nan dai aka samu a bai wuce 2023 shi dai za a sa kaka tai shikin to kuma ko shi magada sun samu ya an sa mai tsada su ce su yadda ba kila ya rasu an ce shadda za a sa mai galila ko gizna wanda an mai tsada suna ce a dukiyar su da suna da mace a lalle su yadda a sa wannan kyalle mai tsada ba don ko an sa shi bai da wani amfani a samu an ga kofilin harin yadi a sa shike ne ya isa abin da aikata shi zai bi ne ba wani kyalle mai tsada da za a sa ba to duk abin da kun ka tara nan duniya za ku bari nai abin da dai ka umhanin ku abin da kun kai wato na alkhairi cikin dukiyar nan na sadakoki da kun kai da zakkar da kun ka ɗebe da wata sadakatul jariya da kun ka bari nan duniya wanda ka umhanin ku
to duk za ku bar abin nan da kun ka tara wanda mun ka ba ku za ku bar shi wara azhuriku bayan bayo nan ku fi duniya can duniya za ku bar shi bighairi ikhtiyarikum ba tare da zabin ku ba gashi walam tuqaddimu minhu shay'an buku gabatar da komai ba da gare shi liyawmin tashtaddu fi alhajatu wato saboda ni wanda bukata ka tsani ciki nai to qala abdurrahman as-salabi ya ce fil jawahir wa alam kasaniya ahi anna hadhihi al-ayatul karimata wa nahwaha wa in kana masaquha fil kufari falil mu'mini fiha mu'tabarun wa muzdajarun wato abdurrahman as-salabi ya ce kasaniya kai dan uwana haqiqa wannan aya mai girma wa nahwa da wadda tayi kama da ita wa in kana masaquha ko da gargado ta yazzan fil kufari ga sha'anin kahirai shige to mu'tabarun abin lura wa muzdajarun da kuma abin da aka tsawata da gare shi falil mu'mini ya tabbatar ma mu'mini fi hagarit lalle ya kamata mu'mini shi itibari da wannan aya kuma ya tsaya ta zama mai tsawata ya cewa lalle duk abin da wato ya tara nan duniya zai bari nai shi kokari shi amfani kai ne da abin nan kahin shi mutu shi kokarin yin sadakoki da shi da yan wata sadaqatul jariya da ci da miskinai da duk sauran ayyuka na alkhairi saboda suna zai isko an yazo lahir duk wanga abin da ka bari duniya wato bai da wani amfani gare ka kuma in ka zo hisabi ne za a yi maka to kama da Abdullah ibn Abbas yace ma min akhadin qassara fil hajj waz zakati illa sa'al ar-raj'ata inda al-maut ce ba wani mutum guda wanda zai takaita wajen bada zakka ko ya takaita wajen yin haji da dukiyar da Allah ya bashi face sai ya roki Allah a mai sai duniya sadda zai mutuwa saboda zai ga gashi zai mutuwa sannan kuma laihin ga na bai haji ba ko laihin ga na bai zakka ba wato Allah zai kan mai da shi sai ya roki lalle sai a mai sai duniya don ya samu ya haji ko ya samu shi zakka to don haka musulunci ka so wato duk wanda Allah ya wa wadata yayi kokari ya safke farali ya je haji sa'annan kuma ya debi zakka ta wannan dukiya da Allah ya bashi idan ya debi zakka za ta zan tsarkaka ga dukiya tai sa'annan zakkan nan za ta zan cikun imani ne sa'annan zakkan nan wato za ta zan ya imtisalin abinda Allah ya ce ayi sa'annan kuma ranar lahira Allah ba zai kan mai da wannan laihi ba bai zakka ba kuma za a ƙara dukiya tai albarka kuma zai samu soyayya talakawa da yake tare da su kuma musulunci zai ci gaba kuma za a rage talauci cikin al'umma lalle da mawadata suna ɗebe zakka yadda Allah ya ce kuma a raba ta da yace to da za a ga wannan maslaha da musulunci kanu ta lalle za a rage talauci wato cikin al'umma Allah shi ba su ikon yi wa yuqalu lahum tawbihan kuma ana ce musu tawbihan don zarge ma nara ma'akum shufa'akum ba mu ganin masu ceton nan gare ku tare da ku al asnam su ne gumaka allati za'amtum wadannan da kun karyanta annahum fikum shuraka wadannan da kun karyanta cewa su abokan tarayya Allah gare ku ai fistiqaqi ibadatikum ga cincimtan bautarku to ya an kai yau ba mu gane su ba laqad taqabba'a bainakum ma bainakum abinda a tsakanin ku laqad taqabba haqiqa ya kace bin nasbil nafin wal kisa'i wa hafsin an asibi ay taqabba al ittisalu bainakum sadu a tsakanin ku ya riga ya kace to wa bi rabi an yi karatu da rafalil baqina laqad taqabba bainakum ay waslukum sadu a tsakanin ku taqabba ya kace wa tashattata jam'ukum kuma tarunan naku ya wawace ma kuntum tas'umuna fid dunya abinda kun kazan kuna riyanta can duniya min shafa'atiha na ceton zo wato wadalla ya hukku an kum da gare ku yaya muku ko kasa ko bisa cewa lalle ya an zo lahira suna ceton ku kuma da kuka cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa to sun ba barhana sannan Allah ya kawo hujja ala tauhid bisa ga dayan tashi da bauta bada ibdalil ishraki bayan ya batai mai tarayya bi qaulihi da zance ne yace inna allaha faliqul habbi wan nawa to an ce lokaci yayi lalle kun ce al ilmu inna allahi alhamdulillah Thank you.
السلام. نعم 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 تو الله يشفي يا مسنا الخير. نعم نعم اكن تو الله يشفي يا بوكاتوچن سنا الخير تو الله يسن الشيو. نعم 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 تو الله يشفي يا حرتامي يا حرتام سوران جماعه مسلمي. نعم امين. نعم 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 Allah shi buda ma basira taka iya karatun alqur'ani amma kuma kakka dakata ka ci gaba da yi saboda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama duk wanda karatun alqur'ani wa huwa mahirun bihi alhali shina kwararre da karatun alqur'ani to annabi ya ce ma'as safaratil kiramil barara yana tare da jikadun Allah masu girma ko masu da'a sune mala'iku wanda ko karatu alqur'ani wa huwa alaihi shaqqun alhali shina mai wuyar karatu bisa gare shi yace falahu ajrani wato shina da lada biyu don aka shi da ka tashi ci gaba da yi kuma ya ci gaba da neman ilimi in shekaru busu kai na bai ganewa ba saboda in mutum ya kai wasu shekaru ko an hada mai abu bai tsayawa ban shi ake son mutum ya nemi ilimi tun shina karami cewa ɗan mutum ya nemi abu sadda yana karami kan naqashina fil hajari kamar zane na ga duci ya ai zane ga duci shina gogewa amma wanda ka neman ilimi bayan ya tsuho ya shekaru kan raqamina alal mai kamar rubutu na bisa ruwa ya an rubuta rubutu bisa ruwa shina tsayawa to ɗan bai kai wannan manzila ba har yanzu shi zai inda malamai a ƙara koya mai baki domin ya karatu alqur'ani wato yadda yake saboda karatun alqur'ani yana cikin ibadodi masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce musulmi sun kula da su musamman ma cikin wannan wata mai alhorma da muke ciki don annabi ya ce sada duk karanta alqur'ani kowane harfi kana da lada goma min harfun bal alifun harfun walamun harfun wa mimun harfun alif lam min lada nawa kenan 30 to in yanzu ka karance ba karawar sai ya kalla da zaba to balle wanda ya sa a kullun shina da wuridi da yake na karatu alqur'ani kila yana karance shi duk wata ko duk sati ko duk bayan kwana uku ai ka ga ladar da zai samu ba wanda sai ya kata in ba Allah ba to Allah shi bashi ikon iya karatu alqur'ani kuma ya bashi ladar da a ciki na'am na'am نعم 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 to abinda malamai suka ce kwanan sahi makaruhina ba a son mutun shi kwana wato bayan ya gama sallar subahin sai rana ta hito tsakanin sallar subahin da hituwar rana to malamai sun ce yin kwana daidai wannan lokaci wato makaruhina a suka ce an ruwaito daga sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu ya ce as-subhatu tamna'u rizqa yace kwanan sahi shi suka ce ma as-subhatu kwanan sahi tamna'u rizqa wato tana hana samun arziki to amma wasu malamai sai su ce wannan hadisi da'ifi na wasu kuma su ce a'a sahihi na kuma suna sabani akan me ake nuhi da tamna'u rizqa sai suka ce to arzikin da ake samu tsakanin sallar subahin da kuma hituwar rana na alkhairan da ake samu na wanda ya zamna shi na ta zikiri to kaga wanda ya kwana wannan lokaci wannan gara basa wato ta wuce shi to haka wasu ka fassara wannan hana arzikin to haka rawaito annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama
man sallar subha fi jama'atin. Annabi yace duk wanda ya sallar subahin wato cikin jama'a, kuma wajjalasa fi musallahu, ya zamna nan inda ya salla, yazkurullah, yana ta zikirin Allah, hatta tadu' ash-shamsu, har rana ta hudu, summa salla rak'ataini, sannan sallaci raka'a biyu. To annabi yace falahu sawabu hajjatin wa umratin tammatin tammatin tammatin. Annabi yace duk wanda ya salla subahin bayan ya gama salla ya zamna, wato yayi ta zikiri na abin da ya samu cikin askaru, yana nan har rana ta hito, sannan ya tashi yayi raka'a biyu na duha. Annabi yace to shina da lada haji da umra, lada haji da umra, yace kuma tammatin, cikakki tammatin tammatin. Annabi ya kwankwamta har sau uku. Don haka wannan garabasa bai kamata wanda an musulmi ya yi sake da samun ta ba a cikin kowace rana, kuma kowace rana ya sai an rubuta mai wannan ladar. Don haka yana da kyau mutane su kaurace ma kwana tsakanin sallar subahin da kuma wato huduwar rana. Bayan rana ta hito kana da dama ka kwanta kai kwananka, wannan babu karhanci. Amma kuma wanda ya kwana nai bai tashi ya samu waɗannan askarun ba, garabasa ya rasa, amma bai aikata wani laihi ba, kuma babu wani zunubi da za a rubuta mishi. To shi abinda malamai sun kace game da wato kwanan sahi. Na'am. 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 Sha. Na'am. Na'am. A'a, ka ɗauko ta dai ka ba kwamitin wannan masallaci, su ya kamata a ba. Yana yi wakili wanda addaji kan nan shi bai kusan tana da cross ba. Ya zan kila wani ya bashi ita bai san tana da wannan course din ba. Kuma in kai waje da ita zan akwai wasu abubuwa masu muhimmanci ciki, mai ita dawo nema, kaga kai ka salwantar da wannan abin. Don haka mafi kyau wannan suke kula da sha'ani wannan masallaci, ka ce to ga wata jika kai cintuwa cikin masallaci, kuma ga abin da har gani gare ta na cross, to su sun ka san yadda za su yi da wannan jikat. Na'am. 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 Haka. Haka. To shafa'i da witiri lokacin su yana farawa da zaran an sallar isha'i, wato zuwa kitu alfijiri. Aka ce wanda bai samu yayi ba kila saboda ya mance ko kwana ya dauke shi, to bayan alfijiri ya keto ya samu shi shafa'i da witiri matsawar bai sallar subahi ba. Idan yayi sallar subahi shikenan wannan wato falalar ta shafa'i da witiri ta riga ta wuce shi. Amma idan ya zan ya halka bai yi sallar subahin ba, kuma ya tuna bai shafa'i da wuturi ba, kuma yana buƙatar shi, to malamai sun ce ya samu shi matsawar rana ba ta hito ba. Don haka sai shi auna lokacin da ayar rage rana ta fito, raka'a nawa yake ɗauka. Idan raka'a biyu ɗaya yake ɗauka, sai shi haƙura da shafa'i da wuturi, sai shi sallar subahi. Idan kuma lokacin yana ɗaukar raka'a uku, sai shi sallar wuturi ya salla subahin ya rabu da shafa'i. Idan lokacin yana daukar raka'a biyar, sai shi shafa'i shi witiri shi sallar subahin. Idan kuma lokacin yana daukar raka'a bakwai, sai shi wato shafa'i shi witiri shi raka'atayil fajri, sannan shi sallar subahin. Don haka malaman masaban maliki wato suke rubuta. To Allah ya samu dace. To dan sai da bismillah. Na'am. To Allah shi biya mata bukatocinta. Na'am. To Allah shi biya. Ya ƙara iyali. To Allah shi hore. Shi hore mai abin da ya ƙara, kuma in ya ƙara shi adalci. Na'am. Na'am. To Allah ya sanar shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 To. Na'am. Haka.
Na'am. Nace ya Rasulul Karimun ma asaka duran. Ya kawo su fitin shina kawo in kai. Haka. Shina su fara gare cike ka. Ladu wasu mallamai kuma. Na'am. Shi ma kadi wani daga cikin ahalin. Na'am. Wanda shi koyi kawo martaba da darajoji da dokaka ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya kawo cewa lalle an yarda Annabi haka ba. Hakan. Suna ga wasu mata da wasu cikin sahabbai ne ma ga sun yarda Annabi. Hakan. Shine wadannan bayan Allah ka bukata a su dan samu wani dan ɗani haske da wannan. Hakan. To lalle yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama abu na wanda wato ya inganta tun zamani ne shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma an yi tayi gaba garai su Hassan ibn Sabit da sauran mawaka waɗanda sun yi tawa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙoƙi na yabo nai kuma gaba gare shi kuma bai ce komai ba. To haka yana gwadin halalcin abin. Ba abuna ma wanda ya kamata a yi gardama ko inkari a kai ne ba. Abuna wanda yake kamar rana ta hito ƙarfe 10. Kowa ya san wannan abin ya inganta. Ba haka yana yiwa wanda ka inkari abin nan dai kila ba mallami na ba. Don yabon Annabi lalle ba shi da komai. Allah ya yabe shi cikin ayoyi daban-daban da sifofi na girma. Don haka mallamai sun ka ce duk wata sifa ta girma wadda aka iya yabon dan Adam da ita. To an samu a yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar wanda mai alburda ka cewa da'amat da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wa takimi wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu nadiqun bifami. Ko masu yabon ai ba a iya kai ƙarshen daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kowa shi gwargwadon abinda Allah ya hore mai kuma ya samu wato lada da daraja ta duniya da lahira akan wannan yabo da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mallamai sun yi ta yabo tun zamanin sahabbai. Duk in ka bibi sira ta mallamai za ka ga duk suna da waƙoƙi da sun kai na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ha gangaro hannan su Shehu Usmanu, su Shehu Abdullahi da mallamai na bayan su duk sun yi waƙoƙi da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yabon Annabi amrun na mutawatirun. Abuna wanda ya tawaturi bai ko buƙatar wato wata jayayya. Abuna tabbatacce kuma babu komai cikin shi. Matsawar baka ce Allah na ba ko baka lijimta mai sifofin Allah ba, to duk abin da kake iya yabon Annabi da shi na girma ko daraja ka samu kai. Ko nan malamanmu na wannan zamani kuma Malam Shehu Naliman ai sanda aka fara maulidi nan yayi kasida ta yabon Annabi wato sallallahu alaihi wasallam. Duk an suke zuwa sanda ana wannan maulidi suna gani yana karanta wannan kasida da yake yi ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma du'a mai ta kumsa kawai yabon Annabi na sallallahu alaihi wasallam. Ambaton dabi'o'i ne da halaye ne da wasu darajoji da Allah ya bashi da kuma zaman wato abubuwan da Allah ya yi sabar da shi duk suna waɗannan waƙoƙi sun ka kumsa. Don haka abu ne wanda ya halalta gani yana cewa hal min huzuzi asirin saddahu alwazaru lamhum ila taibatil muhtari wan nazaru ma'a habibi ilahi al-arsh maskanuhu tabab biman nazala fi madhihi suwaru ma'a liman hajaru fillahi wajtahadu wa man nabiyyuhum awa huwa intasaru ruhi li taibati khairil khalqi munsahibun wal jizmu minni bi qaidiz zambi munhasiru ruhi li taibati khairil khalqi munsahibun wal jizmu minni bi qaidiz zambi munhasiru wal qalbu minni bi amalin mubayinatin lil rujdi muttasifun mamuluha guraru فهو الحبيب إله الأرش شفعه في المذنبين الأولى ضاع لهم أمر وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته في الهول إذ لم يكن ورد ولا صدر لولاه ما هلك إنس ولا ملك كلا ولا هلك الشمس ولا قمر ولا سماء ولا أرض نقيم بها ولا سماء ولا أرض نقيم بها ولا نبات ولا ماء ولا شجر
wala wuhushun wala duyurun wala wahshun wala na'amun wala du'umul lati qamat bihal basharu wala hudina li bayda inna dinu biha an kulli zurin wa ishrakin lahu shararu muzyaw bi maulidihi bana shawahiduhu wal kufru walla sari'an wa huwa munkasiru iwanu kisra tasadda'at sharafatuhu wa naruhum umidan min ba'di maftaharu wa naharu sawa taqaddaka an humidat narun biha aw ka annal aqsa yu'tabaru qusuru qaisar qari akka an humidat qusuru qaisar qari aw wa kazzaharat min makkatin bidya in bata yazdahiru bushra al khawati fi kajja am mubashiratan tatabu anna sayfallahi munzahiru tashmituhu min kiramil khalqi ja'a bihi naqlun sahihun anishifa'i yashtahiru darrashiyahu fatati sa'adi fi sanatin jadba alaysa biha mar'an wala shajaru adhad di'afan ijafan shuwalan fagadat taruhu laysa biha ajfun wala dararu ayat ahibbatu khayril khalqi mawlidahu fi kulli asrin yali min ba'dihi usuru wal ba'lu min naslihi kasayyidil badawi midandata amruhu fi zaka mushtahiru wa ba'duhum min mulukin salihina kama rawal jalalul lazi izdana bihi misru hadha wa yuhyihi fi sudanina badalun samhum halimun wa qurum ma bihi zu'aru sardawna baharun nada wal judi mutta'idun sumayza umma bihi arun wala shararu jazahu rabbul ula an husni niyatihi khayran kaseeran yalihi alfawz wazzufaru khayran kaseeran yalihi alfawz wazzufaru ya rabbi salli ala almukhtari sayyidina man shakka gaysun man shakka daw'un anil isbahi yanfajiru sallim ala nurikal ala allazi sharufat bihin nabiyuna wal amlaku waftaharu sallim ala nurikal ala allazi qtabasat min nurihi aluhu wa sahbuhu alguraru sallim ala nurikal ala allazi salakat sallim ala nurikal ala allazi salakat atba'uhum fi hudahu ma bada saharu to alhamdulillah to Allah shi ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam to Allah shi amsa to ya isa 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 don haka yabon annabi sallallahu alaihi wasallama abu na wanda mallamai sun yi ijma'i kuma sun yi tawaturi akai ne don haka bai bukata wani inkari Allah shi sa mu cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam shi hade mu tare da su Shehu Usmanu muna tare da su wuri guda don albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ayi salati Allah ya yi salati ayi salati ayi salati ta da ku ya shi salati ayi salati